dan shaye-shaye. Kasan da yawa mulhidan nan da yawansu 'yan duniya ne. Da yawa 'yan duniya ne. Wata rana Hamana an yi baki yana so su gana da Fir'auna. Shan Fir'auna sai ya fito sai ya ce ina ta ɗan ƙera waɗansu ne. Hamana ya ce labai haddani. To shi Hamana kan aida shi ake shirya dillin, wai kuma yana gaya mishi wai yana ƙera wa'yansu ne. Ya ce ɗan labai haddani. Duka dube su irin su Samiri duk 'yan duniya ne. Fir'auna gogaggen ɗan duniya ne. Hamana ɗan duniya ne. Dukka bibi irin waɗannan mujurmai wallahi tantirai ne in gaya maka. Tantirai ne. Ni dai ban ga dalilin aƙidata, abunda yake aƙidata ita nake tafiya a kai, a ce wai a tattauna da ni kuma ce yana shirya. To ban shirya ba, dama nake bin aƙidar. Me na shiri a ciki? Wani abu ne da ka yadda da shi, ka ƙudurce shi, kake bauta ma Allah da shi, kuma a zo za a yi magana kai ka ce sai ka shirya? A shida ma baka shirya ma yin aƙidar ba kenan. Jama'a mun fahimta? Kalu suka ce man fa'ala hadha bi alihatina innahu lamina zalimin. Wa ya aikata wannan danyen aikin wa ababen bautanmu? Suka ce lalle ya zama azzalimi. Kalu sai waɗanda suka ji annabi Ibrahim na magana akan gumakan suka ce sami'ina fatan, mun ji wani saurayi yadhkuruhum yana su kansu, yuqalu lahu Ibrahim, ana ce mai Ibrahim. Kalu sai suka ce fa'atu bihi ala ayunin nasi, suka ce saboda a mai adalci a zo da shi gaban mutane ya amsa tambaya, in hukunci ne ma a hukunta shi, kar a ce an zalunci shi. fa'atu bihi ala ayunin nasi la'allahum yashadun. Kalu aka ce mishi a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, Ibrahim kai ne kai wannan danyen aikin ma ababan bautanmu? Kala sai yace bal fa'alahu kabiruhum hadha, yace wannan babban da shi ba a sara shin ba shine ya sara su. Fas'aluhum in kanu yantiqun, ku tambaye su su muku bayani. Mana in mutum wawa ne haka ake mishi. Kaga ai ya ba su amsar da da su gano su wawaye ne. Ta yi suka ce